Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 13 mun sai daidai inda Nafisa ta kira Binta ta ce, Binta don Allah ku dinga zama tare da Auwal domin bana jin daɗi yadda zan tafi zan bar shi. Daidai ya saba da mahaifiyarku. Ya dinga cin abinci a gidanku, idan ma ba laifi ya dinga kwana a wurin. Binta ta ce ba damuwa, insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu mu kan ya koma gidanmu da zama. Ta ce na gode. Ba da jimawa ba mutanen ango suka zo suka ɗauki amarya suka saka ta cikin mota za su tafi. Awal kuma ya zauna a gefe yana ta tunani ya zai yi da wannan rayuwa. Abdul ya zo ya rike hannunsa suka tafi gida. Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi. Bayan sati ɗaya da bikin Nafisa, kamar yadda Sale da ɗansa suka saba zuwa gona, sai suka shiga hanyar gona, suka sami kaninsa a gonar Sani. Ina kwana baba Abdul? Awal ya yi gaisuwa. Lafiya lau. Sale ya ce har yanzu ba kammala aiki ba? Ya ce wallahi, domin Abdul ma na nan shine ka ga ma na kawo haka. Ya ce to Allah ya rufa asiri. Sai suka kara gaba. Kamar yadda dai mai gari ya faɗawa dangin Salman, suka fara ganin yadda Nafisa take. Ba wadda baya jin daɗin mu'amala da ita a gidan. Kowane rana sai ta tashi da wuri ta yi abinci ta kai wa mahaifiyar shi. Salman ya zauna a ɗaki yana zaman jiranta ta kammala yin abinci. Bayan da ta kammala ta kai wa iyayensa nasu abincin, ta shigo ta ce, mai gida na jima ko? Ya yi murmushi ya ce, su mama sun samu nasu ko? Ta ce Sai ta cire musu abincin sannan suka fara ci suna hira. Salman ya ce, kin iya abinci sosai. Ta yi murmushi ta ce, haka ne, soyayyarka ne, yadda kake kula da ni yasa nake maka abinci wadda zai ma daɗi sosai. Salman ya sumbace ta ya ce, ina son ki. Cikin ƙaramin lokaci Nafisa ta canja kamar ba ita ba, domin ta samu kwanciyar hankali sannan kuma ana kula da ita. Kowace rana Nafisa tana cikin farin ciki, amma idan ta tuna da kaninta sai zuciyarta ya sinke. Tana cewa ko ya Awwal yake, ko ina yake cin abinci yanzu? Allahu a'lamu. Allah ka sare min Awwal, ka buɗa masa hanyar samuwa. Bayan da Sale da ɗansa suka zo daga gona, Awwal ya ɗiba musu ruwa, mahaifinsa ya yi wanka, shi ma sai ya yi wanka. Sai ya tafi gidansu Abdul domin ya ci abinci. Yayin da ya kammala cin abincin, sai Sani ya ce, Awwal, kun taɓa yin maganan karatu da mahaifinka kuwa? Suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba na da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya daga nado. Ya ce a'a, amma idan ka samu makaranta za ka yi? Ya ce za mu yi magana da mahaifinka, za mu ga yadda za a yi. Ya kamata kai ma ka samu makaranta ku dinga tafiya tare da su Abdul, bai kamata ka rinka zo na kai kaɗai ba. Awal ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ce sai murna yake. Shi kuma Sale yana kwance a kofar ɗakinsa yana kallon yadda yaran Deluwa suna aiki tare da mahaifiyarsu. Baki ɗaya yaran ba sa kula shi, shi ma baya kula su. Ba ruwansu, aikinsu kawai suke. Sai Awal ya yi sallama, me ya kawo ka? Na zo in ɗiba kaya ne, ina so in yi wanki. Shi ne na ce bari in zo in duba naka ko akwai wanda suka yi dotti. Ka shiga cikin ɗaki za ka ga na aje wasu kaya a kasa, to su ne masu dotti. Awal ya shiga ɗaki ya ɗiba kayan. Deluwa tana kallon sa. Kamar yadda Nafisa ta saba kowane dare sai ta tashi ta yi addu'a. Hakan ta tashi yayin da mijinta yana bacci. Ta yi alwala ta yi nafila. Ta roki Allah ya tsare Awwal daga sharrin Deluwa, inda tana cewa ya Allah ka bani nasara a rayuwa, kuma ka ba ma nasara wa ɗan uwana. Bayan da ta kammala sai ta kwanta ta fara yin bacci. Washe gari Sani da Sale ba su je gona ba domin aiki ya yi sauki. Sai suka haɗu a inda suke hira. Sani ya ce, yaya, ina so in baka shawara kan Awwal, domin yanzu bai da abokin zama, kuma ka gani Binta da Abdul za su koma makaranta. Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, inda akan ta ne na. Ni a tunanina ina gani kamar a nema ma Awal makaranta su dinga tafiya tare da su Abdul.
shi ma ya fara daga aji ɗaya. Za ka lallaɓa kamar yadda nake yi domin mu namu rayuwan ya kare, mu gyara rayuwan yara ne shi ne a gabanmu. Tunda ka aurar da Nafisa kawai sai mu addu'a Allah sa nan ne wurin zamanta. Sale ya ce Sani na taɓa yin wannan tunani amma kuɗi ne shi ne damuwan. In ba ya dinga zuwa saran itace idan an sayar, daga nan sai in taya shi mu samu biya masa kuɗin makaranta ba, ban san yanda za a yi ba. Zan yi wa Awal magana mu san yanda za a yi. Bayan da sun kammala hira sai ya koma gida ya samu Awal ya ce har ka gama aikin? Ya ce eh wallahi. To zo nan, ya riƙe hannunsa suka zauna. Ya ce to yanzu muka kammala magana da mahaifinka kan batun makarantanka. Ya ce ba shi da kuɗi amma tunda na gani uwarka ba ta nan, ai yanzu ba wadda za ka nema wa itace. Kawai idan kuka tashi daga gona sai ka je ka sare itace ka tara, sai mu sayar maka. Ni zan dinga taya ka in samo ma makaranta. Awal ya ce ba laifi zan gwada. Gobe za mu fara zuwa domin na san babanka ba zai je gona ba, sai mu tafi tare sai ka fara neman itace. Ka gani ma da kuɗin itace nake biya wa Binta da Abdul kuɗin makaranta. Ya ce ba komai. Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata. Ko zani sai da gonar gado, uri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata. Na rasa. Bayan da sun kammala maganan, Awal ya samu mahaifin shi ya ce baba ga abin da muka faɗa da baban Abdul, ya same ni kan kun yi magana akan makaranta da shi. Sale ya ce haka ne, kwanakin baya kamin 'yar uwarka ta yi aure na yi tunanin haka amma kuɗin ne damuwa. Kaga tun lokacin da mahaifiyarka ta rasu ta bar mu, ban sake gane komai ba, komai a hankali nake bi. Baba za mu dinga zuwa neman itace tare da baban Abdul tunda aiki ya yi sauki, in nema itace in sayar idan na tara kuɗin, domin shi ma ya ce min da kuɗin itacen ne yake biya wa yaransa kuɗin makaranta. Sai ya ce Allah ba da sa'a, za mu fara zuwa gobe. Washe gari kamar yadda suka shirya, suka tashi da asuba suka tafi. Sale kuma yana kwance a gida sai ya fara tunani shin shi me yasa shi ba zai nema itace ya biya wa ɗansa kuɗin makaranta ba. Hakan kawai ya tashi ya shiga hanyar. Sani da Awal suna saran itace sai suka hango Sale yana sallama. Baba lafiya kuwa? Ya ce lafiya lau ɗana, ba abin da zan yi a gida ne shin na ce bari in zo in taya ka da neman itacen. Ya ce na gode. Sai Awal ya ji sanyi a zuciyarsa, yana tunani ina zan haɗu da Nafisa in faɗa mata abin da nake shirin yi. Bayan da sun kammala na ranar sai suka dawo gida suka ci abinci a gidansu Sani. Sannan Sale ya tafi gidansa. Awal kuma cike yake da farin ciki ganin yadda zai tafi makaranta. A sai dama zan yi makaranta? Yar zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har Nafisa na aure ta na daina kula din yan mata. Kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, bata faɗa ba ta gaba, Nafisa ba ta giba. Nafisa da mai gidanta sun zauna a falo suna hira bayan ya dawo daga aiki, inda take cewa yanzu ban san yadda ɗan uwana yake ba, wani irin hali yake ciki, me yake tafiya a kansa ban sani ba. Salman ya ce ya kamata karatu ne ma zai yi domin sauran lokaci ya rage masa. Kamar menene ma? Kamar zan nema masa makaranta a nan mu zo mu zauna tare da shi, idan ya samu hutu sai je ya dinga taya baba a gida. Idan babanmu zai yadda kenan, domin babanmu sai a hankali, zai iya cewa zai taya shi. Gobe za mu je bayan na tashi daga wurin aiki, zan same shi mu yi magana da shi. Ta ce to ya yi kyau. Ado da Zainab sun samu matsala inda suke rigima akan kuɗin sharan da ake biyanta. Cikin ƙaramin lokaci magaji zai zo ya sasanta su domin baya so mai gari ya ji labarin, amma ya ci tura. Mai gari ya samu labarin cewa ana rigima a gidan wasa sai ya tura dogarinsa aka zo aka kama su. Aka nema iyayensu zo ga fadan mai gari. Aka samu Lado mai rini yayin da aka je gidan Sale ya tafi gona. Sarki ya ce me ya haɗa ku? Zainab ta ce kowa rana ana sallama na a nan gidan wasa. Shi ne ya ɗauka kuɗin sallama na zai raba gida biyu ya bar rabi. Haka ya faru? Sarki ya tambaye Ado. Ado ya ce a'a ina binta bashi. Ta ki ta biya ni, shi na ce to bari in yi amfani da wannan dama in cire kuɗina. Ina oganku?
sai aka hango magaji yana zuwa, ya yi sallama, ya ce dama ranka daɗe ina hanyar zuwa ne. Sarki ya ce dama kwanakin baya na faɗa maka idan aka samu matsala a nan gidan wasa sai dai a rufe shi. Sai aka samu matsala. Na daina tsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na. Ya ce wallahi ranka daɗe, na saba bawa Ado kuɗin sharan gidan, sai yau ne kawai na ji suna rigima, ina kokarin sasanta su shine ya gan ka turo mutanenka. Abin da za a yi shine ina so ka je ka kulle gidan wasan nan ka kawo min ki ɗin na gidan. Magaji ya tashi ya tafi. Yayin da Sale ya zo daga gona sai aka ba shi labari cewa mai gari yana neman sa. Cikin ƙaramin lokaci ya shiga hanya yana cewa ko me zai faru? Sai ya gaishe da mai gari ya ce ranka daɗe na zo daga gona shine aka ce mini kana nema na. Mai gari ya ce haka ne, ‘yarka ne aka kama su a gidan wasa suna rigima. Ya ce ranka daɗe a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Abin da za a yi kenan domin zan tura su zuwa birni a yanke mu hukunci a can. Yayin da sai ya tashi ya tafi. Ba da jimawa ba sai magaji ya kawo masa ki, ya mika masa ya ce ranka daɗe a yi haƙuri, na san yadda zan bi da su. Domin idan an rufe gidan wasan nan akwai damuwa babba. Domin zan rasa abinci, wadda suke aiki a ƙasa na za su rasa abinci. Ni ba na tunanin Ado da Zainab, sauran waɗanda muke aiki tare da su nake tunani. Mai gari ya ce ka je zan neme ka. Sai magaji ya tafi. Yayin da Deluwa ta samu labarin ‘yarta an ɗaure ta a gidan mai gari, sai ta tashi ta shiga hanyar zuwa gidan mai gari. Cika burina, tunaninta nake kowa da sakon har cikin mafarki na. Domin da zuciya nake son ta zazzako gana zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadinsa akan zama gawa, waɗansu ko suna. To masu sauraro, a nan za mu saya ku dakace mu a kashi na 15. Na kokawa, na kan waɗansu na shanawa, so ba ruwan shi wai da yaro tsawo yana dagewa. Dabbobi masu na soyayya cikin har da magiwa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciyarsa na yin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta a kilo. Hakan ya sa na damke Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuci santa ya mun